T528 idan tana yin caji amma kuma ko an kunna ba ta kawowa, to abinda za ku yi shine please keep attention, ku mai da hankali ku gani. Wannan ta nan za ku yi jumper, gashi nan inda nake taɓawa, daga nan za ku yi jumper zuwa nan. Idan kuka yi jumper daga nan haka zuwa nan, insha Allahu wayan za ta kawo. T528 in tana caji amma ko an kunna ba ta kawowa, in tana yin caji ba ta kawowa. Insha Allahu ku yi haka, ku jawo mai jumper daga nan wannan wajen capacitor ɗin zuwa wannan na cikin makunnin. Insha Allahu idan kuka yi hakan wayan za ta kawo. T528 insha Allahu ku jarraba hakan za ta yi in Allah ya yarda daga nan zuwa nan. Wannan shine.